To duk abin da za mu yi a nan za mu yi shi. Allah ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Ubangiji Allah ka bayyanar da Baba Magaji. Amin. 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 Ai, ina tunanin dai Baba Magaji baya gidan nan. Wato, Alhaji, mutumin nan sai da na haska da cocilan. Shi siriri ne, ba su kama da wannan ba, amma dai shi yana da gemu da yawa da ƙasin ba. Farin gashin baki ko saje ko menene? A'a, gemunsa baki ne, ba fari ko ɗaya, duk da dai cewa dare ne. Lalle kan baya cikin ƴaƴana. To duk abin da za mu yi a nan za mu yi shi. Allah ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Ubangiji Allah ka bayyanar da Baba Magaji. Amin. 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 Ai, ina tunanin dai Baba Magaji baya gidan nan. Dan da yana gidan nan ai da an ga wulkawarsa. A'a, wallahi bai fita daga gidan nan ba. Saboda ni jiya da daddare na gan shi yana ta haske da tocila. Ka san Baba Magaji akwai kokari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana Baba Magaji. Amin. To ainihin fa bai kamata wato mu ainihin zauna a wuri ɗaya ba. Kamata ya yi wato mu dinga bincikawa wuri-wuri ko Allah zai samu ganshi. Idan kuma ba mu ganshi ba sai mu samu wuri mu zanna bi ma'ana wato a ainihin mu dinga yin addu'a Allah ya bayyana mana shi. Kana ji, ni ina ga kawai ya fita ne kawai bai gaya ma Alhaji ba. La shakka fihi. Zai iya wato ainihin tafiya bi ma'ana mu ba mu sani ba. To kun ga wani abu can yana motsi. Kamar dai an zuba kaji a ciki ko kuma rago. Aje a diba. Za mu je mu duba. Aje a diba. Da an je a kwance a game. Wato ainihin sai kaga an cike buhu da kaji bi ma'ana kaga an wato safaran su. Amma yana ta motsi kuma. Kamo shi. Wannan kamar mutum ne a ciki. Ba rago bane kuwa? A'a. Subhanallah. Wato a tsaya daga nan. Buɗe taska. لا إله إلا الله لا إلا بالله العلي العظيم wane ne wannan aika haka Mamaji waye maka wannan abun ba wannan ba wata so surutu za mu tsaya yi ba kawai ka je ka kawo ruwa to ko su waye suka yi Baba Magaji wannan ku rike shi ko su waye suka yi masa wannan abun sai mun masa dukan tsiya wallahi tallahi je ka kawo ruwa taska la ilaha illallah rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin an aikata mummunan kaba'ir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya dan kwambo kuma ina ya kamata a kai shi? A kai shi inuwa. To mu je. Magaji. Alhaji. Ka natsu. Ina son ka dube su da kyau. Ina tunanin ki Sabira. Amma ya na ji muryanki kasa ko baki da lafiya ne? A'a, wanke na gama. Na zo ɗaki ina jin muryarka. To, shikenan, kin kyauta. Amma ya na ji muryarka ba daɗi, ba sanyi, ba laushi wani gara-gara haka. Kula Sabira a gidan nan, wallahi sai na sa an ɗaura maka aure da kai da ita. Ƙwarai kuwa. Ba da Allah ba wannan mai zubin yamar. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa ni da aura mun billahi lazi kware ki aura mun takanna. Billahi lazi ni ma da in aure ka fara aura mun muricci. Hajiya, kina ji ko? Na rantse, na kuma rantsewa. Kwarin kwatsa dubu da Zaidu da ya dan kwambo da bazuka da taska ba zan kuma ba su abinci a gidan nan ba. Kuma duk abin da ya same su wallahi ne ci. Aiye.
kin ta kaura ya laushi. Tun da muka dawo kasuwa ba riba kowa ya kama gabansa. Ina sauran 'yan uwan namu ko sun yi tafiya ne? Kai? Taɓeja. Kai kaga 'yan uwanka sun yi maka kama da waɗanda za su tafi? Harkan nan bata sauka ba? Ba wannan magana. Ai ina ganin sauran suna can suna bacci. Shi kuma Malam Zaidu ina jin yana bakin girgurin taska. To bari ku. To kuna ji na ko? Kun ga dai da abubuwa da suka lalace. To shawara fa ta rage gare ku kuma yanzu. To kamar ya kenan ya dan uwa. Mana lambar ta ne. Dan da uwar kuɗi na gurin ta ne. Kun ga zama ai bai kama mu ba. Ya dan kwambo. Yanzu ya kake son ai? Yawwa. Lambar ta ne din. Ai tana waya Alhaji kuma kin san ita muke bukata. Ya dan kwambo. Ka san fa Alhaji ba zai bari a ji kusa da wayan shi ba fa. Haka ne Hauwa. Amma kar ki manta Azima tana kusa-kusa da shi. Za ta iya. Tabbas kuwa. Ice cream ki sha. Ya yi zuwa fake taɓa burge ni irin na yau ba. Dama kina jira ne nake magana ice cream? A'a. Tuntun nake jin kina magana ice cream shi yasa na lallaba na kawo miki. Anti Zuli, ina ma mu samu kullum mu dinga shan wannan a gidan nan. Kina da yadda zaki ki samu mana aike ce baki bada haɗin kai ba. Kaman yaya ba? Ke da kike da mahaifi Maloniya? Ni ban gane ba. Biloniya ne fa babanki. Waye bai san Alhaji ba da masu ba kanwata? Haka ne, amma dai kin san halin baba. Amma dai ai ke kin fi mu sanin halin yadda za mu yi mu dora hannayen mu akan kuɗaɗen nan. Kanwata. Lambanta ni nake so ki ɗauko mana a wayar baba, kina san ke ce kadai zaki iya. A'a, ni ba ruwana. Na ɗau alƙawarin ba za a ƙara haɗa kai da ni a cuce baba ba. Oh, haka kika faɗa? Ga abin da ya dau. Halifin ma ɗauka ka gama lazumin salama. Ai ka kyauta. Yawwa. Ai. Ma zauna. Bismillah. Yawwa. Ba ni na ce ka zo nan ba? Ai to ai ka san gidan ne naku. Yanzu sai ka ji wani ya zo ne maka gori. Wallahi. Ba bai ce maka komai, ni dai in aje ka anan. Kuma wani ya zo ya magana. Kake shiga wadakan Alhaji? Haka ne. Ina shiga can. Amma ka san shi gori ne a gidan nan bai da kaɗan. Yanzu dan agola nan da Hajiya ta zo da shi. Dan farin yaron nan Gimba. Kaga dai yanda suke sa shi a gaba. Kullun suna rafka min magana. To sai ka ce yaya. Ku kyala kan goma wala da namu masu gadi. Bismillah. Taska, wato wannan shayin ko a Madina wato yayi. Saboda na ji ne kai mu baki na yana da wani daɗi da ka san ka sa zuma a ciki. Ba zai rike nan ba wani zuma. Dan ragowar zuga ne na naira 50 na rage. Shi na dafa shi da shi. Haka fa. Haka shan ne? To, shi shayi irin wannan yadda yayi daɗi haka. To ai a ringa banda haram ba mana. A ringa sha ɗaya mana. To yadda yayi daɗi haka. Ai dole in buƙaci ƙari. Ha man Zaidu. Mu kai bai sa baka yin tattalin daɗi bane. Ya kake masa haram be? Wannan aishan kunun zaki kake masa. To ai daɗin sa ne ya ja masa. Wallahi ba ai masa haka. Haka zaka dauka in kai haka. Sai kai minti 30 kana shan guda ɗaya. Ba zai yi yin iya haka ba. To gashi nan. Haka ne. Na'am, kace kana nema na. Wato taska. Na'am. Musabbabin abin da yasa wato ainihin na kirawo ka nan. Wato ƴan uwa ne suka wakilto ni. Abubuwan nan da suka faru a gidan gona. Wato ba su kyauta ba. Sun yi nadamin abin da suka aikata yanayin koran karen da suka yi maka. Shi ne suka ce wato in baka hakuri a bisa abun da ya faru. Rana ta zo kenan. Sosai kuwa. An ni da na san taska ne. Taska? Wallahi ba ka sani ba. Dole a zauna da ni. Ai da nayi bacci din nan. Ai nan da kake. Sai na ji wani irin an saukan min da kaman wani nauyi ne a kaina. Sai na ji sakwai. Haka yake faruwa. Ai mutum da ya dan zamu ya dan kwanta din ya huta. Wallahi sai tashi da dan jikinsa limi-limi. Haka. Wallahi. To taska. Abin da nake so da kai. A dan tura ni waje. Mu fita cikin makota din nan mu zaga anguwan saboda in sha iska.
dan gaisa da mutane. Hakan yana da kyau. Yawa. Yana da kyau. Yawa. Zulaihat. Mu je mu. Zulaihat. Yau wani irin turare kuma kika saka mai kamshi haka? Dai wanda kake so ne Alhaji na saka. Gaskiya. Wato fara ta fi ni kenan ko Alhaji? Matsayinki daban. Matsayin faran nan daban. Abu. Ni dai baka bani ansan da na tambaye ka ba Alhaji. Fara dai ta fi ni kenan ko? Hajiya. Da fura. Da fara. Da fara. Duk matsayinsu ɗaya a gurina idan bukatun ya taso. Ka fa gane abin da kake nufi ba Alhaji. Hajiya. Kin ga fura mai sanyi irin wannan a kofi tana da matsayi a gona musamman idan ana zuba. To ina jin ka. Fara soyayya wanda ta sha yaji ita ma tana da matsayi a gona. Ka taba cin fara kenan. Kwarai kuwa. Yawa ga Hajiya da dali a tafa mata. Hajiya ba karamin kokari kika yi ba da muka tura ki wannan sako kika yi shi. Mama, ya kika shiru ina lambas? Umma, ya na ganki kin fito jiki a sanye. Kin ga Hajiya, yi mana bayani yadda kika taho yadda kika san an jefi kaza da gishiri ko ba gaskiya ba, yi mana bayani. Ya kore ni ya ce in bar masa gidansa. Ya? La ilaha illallah. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa Kali hawa ban tsoranki. Dala ka fara cin saka. Tsorace. Ban zama tsoraciyar ruhu. Masifa ta shigo gida Alhaji ya kira dan sanda a ya lalace. Yanzu kana nufi ta lalace kenan. Rababbama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku tsugunna ƙasa! Haidar! Kinga lubiya har da keke ma sun kuya ƙasa. Na ce ki sun kuya! Ku daga hannuwanku sama. Ka me haka? Ba na son shakiyanci. Menene haka? Baba ashe kana ciki. Dan nema. Jafaru, har ka ƙaraso ne? Sai dai kuma an samu matsala an daina kirana da Jafaru.